sai Allah ya sa mishi waziri mashawarci mai gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta wani abu wannan wazirin sai ya tunasar da shi, wa in zakara anahu, in kuma ya tuna to wannan waziri sai ya taimake shi a yi aiki. Wa idha arada bihi gaira zalika, annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta yi albarka ba za a gama lafiya ba, gwamnati ba za ta ɗore ba za ta yi kyau ba. Ja'ala lahu wazira su'in, sai Allah ya sanya mishi mugun waziri, mugun advisor, mashawarta mugaye. Duk wannan rikici da kake ji ake na 'yan siyasa, waɗannan mugayen makusantan suke kai musu. Wani ɗan siyasa ya yi magana ko wani malami ya yi magana zai ɗan ɗauke kilif ɗin ya ce, His Excellency ka ji abin da wani ya faɗa kuwa? Ya ce in gani. Haka ne ko ba haka ba? His Excellency yana da lokacin sauraron gidan rediyo ne? Balle ya ji waɗanda suke adawa da shi? Waɗannan miyagu su suke haɗa rikima. Haka ne. Lokacin da ka fahimci wani zai sha makance ka da alkhairin mulki, zai sha makance ka da talakawanka, zai dinga rura maka wutar gaba da fitina, zai raba ka da alkhairi a gwamnatinka, ka nisanta shi. Annabi ya ce wa idha arada bihi ghayra dhalik, idan Allah na nufin shugaba da sunkuyan alkhairi, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mishi mugayen makusanta. In nasiya lam yudhakkiru, in ya manta wani abu shi wannan makusancin na tune ba zai tuna mishi ba. Wa in dhakara lam yu'inhu, in kuma ya tuna to ba zai taimake shi ai ba. In za bai ci to ranka dade abubuwan nan fa suna da yawa, akwai waje kaza akwai waje kaza akwai waje kaza, shikenan aikin na nan na jiran ku a ranar alkiyama. Waɗannan miyagu kuma ba a yi ba, sun hana a yi. Kaga fir'auna, kaga iskancin da fir'auna ya a duniya, yana daga cikin abun da ya ingiza fir'auna shine miyagun makusanta irin su Hamana. Sai da suka kai shi wannan matakin, ranar alkiyama ya zama limamin da zai jagoranci 'yan wutan mutanensa. Waɗannan makusanta su suka kai fir'auna suka baro shi. Annabi Musa ya zo ya ci gaba da da'awarsa bayan duk sa'insa da aka yi an gama, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Suka je suka samu fir'auna. wa qala al mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال الملأ من قوم فرعون من يمتانن da suke tare da fir'auna sai suka je suka same shi suka ce mishi ranka yi dade atadharu Musa wa qaumahu, yanzu haka zaka zura ido wa Musa da mutanansa? Yanzu abinda Musa din nan yake yi yalla ko shikenan ka saka ido akai? Ina kunji atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi, su yi abinda suke so na barna a cikin Misra. Ranka yade ka zura ido akan wannan? Wa yadharaka wa alihataka, ba kai ya watsi da kai, yayi watsi da kai, yayi watsi da abin bautanka, ba ruwansa da kai, ba biyayya ba komai. Kada sai ce musu sanukattilu abna'ahum, to za mu karkashe 'ya'yansu gaba ɗaya. Ya zugu ko bai zugu ba? Ya zugu.